أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وأعدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم نور بكتاب قلبي وأعدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسبيداتك. اللهم يا الرحمن يا رب العالمين. Rasulun shi wannan manzo nabiyin annabi ne min ali hashim, yana daga cikin ma'ana ali hashim, ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam jududu, ma'ana kakanninsa dahiru da fa kullu dukkan su tsarkaka ne, dukkan su kakannin annabi Muhammad dukkan su tsarkaka ne, zukuran wa unasan, da mata da maza dukkan tsarkaka ne. Halla bainihim annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana ya sauka a tsatsan su, ma'ana duk tsatsan da annabi sauka tsakanin namiji da mace. Allah na cewa kaifa takuna billah, ya za ku da kafirce ma Allah, wa kuntum amwatan, kuna matatu a tsatsan iyayenku maza, fa ahyakum, sai muka raya ku a tsatsan iyayenku maza. To saboda haka duk tsatsan da annabi sauka ma'ana namiji ko mace dukkan tsarkaka ne. To shine ya zama yunaluna bihi nuran muska da bainihim, saboda haka sun samu haske duk lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ma'ana yana tsakanin ma'ana daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso. Ba ja a kiran annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ƙarshen zamani, to zuwan shi ke nuna kiyamatu na qarabat, lalle alqur'ani ma'ana lalle ko kiyama lalle ta kusanta, kiyama ta zo, domin shine ƙarshen annabawa. Wa qad qaraba Allahu najiyan, Allah ta'ala haƙiƙa ya kusanta da manzon Allah, ya yi asiri da shi, ma'ana ya munajati da shi, ya yi munajatin da ba wanda ya san abin da aka yi. Saboda ya ji ya gana da Ubangiji, sun yi maganganu, mu dai an karɓo mana sallah. Ra'a ajaibullahi fil baitul maqdisi, ya ga abubuwan mamaki da suka faru zuwan sa baitul maqdis, da haɗuwa da annabawa da yi da kuma abubuwan da suka faru. Walamma asra bi wa huwa ibn ihda wa 50 sana, annabi sallallahu alaihi wasallam an yi isra'i da shi yana ɗan shekara 51 da wa 9 ashurin da wata tara, shekara shi 51 da wata bara da wata wa 9 ashurin da wata tara, ma'ana shine adadin. Allazi mala Allahu qalbahu hikmatan wa imanan, lalle Allah ya cika zuciyar sina rasulullahi da imani. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa imani a cikin halitta Allah. Wannan cewa mu ma an ce mu imani ne, amma shugaban masu imani shine sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce wannan kofa ita ba ta imani da tana kula ne, sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine bude ta, shine zama alfati da magulga. Saboda Allah ta'ala ya cika zuciyar manzo Allah da hikimatan, ma'ana hikima ya zama masa ilimai wanda duk halittu ba wanda yake da ilimin sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai zama domin shi Allah al'alimu ne, amma ya kira su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan. To shine ba dan koyi ba, sai ya zama wannan ita ma wannan kofa ta hikima, ma'ana na samun ilimai da aka samu, ilimai duka ga su da fannoni da aka samu, ma'ana an same shi daga wajen sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shi ya zama wannan kofa ta da kulle, annabi ne ya bude mana, Allah ya gangaro da iliman nan
da muka samu, ma'ana har a zo duniya a koma, ma'ana ba za a iya sanin ilimin Allah gaba ɗaya ba. Ma'ana ita ma wannan kofa tana kulle ne, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bude mana, ma'ana shine zama alfati da magulga. A cikin wannan ilimin na hikimomi ne gashi da muna ganin karatun da muke zana dauka, wannan cikin ilimin Allah ne da ya ba sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba wasu mutane, ma'ana suka kago wannan. To saboda Allah shine abun mamaki, ba wanda ya zo ya maka wannan abu da ake dauka ba, misali ko waya ko wasu abubuwa da muke amfani da su irin kaman wuta da wasu motoci da jirage muka hawa, duk ba abun mamaki bane wannan. Ma'ana abun mamaki shine ubangijin, ma'ana bature ne, domin shi bature Allah ta'ala ne ya janyo shi, ya masa ilhama, ya fitar abin, sannan kuma ya zo ya kira. Inda Allah bai yadda ba, in ya kira abin ba zai yi ba, to amma Allah ne yake so ya fitar da abin domin mutane su rika ganin ayoyin Allah. To shine Allah sai ya janyo shi, babu wani bature wanda mahaifiyar ta haife shi da ma'ana wani konoti ko wani kusa ko wata dalma, a'a, ana cikin ana duniya a cikin kayan Allah ya samu. Saboda haka wanda ya kwakwalwa bature shine an mamaki, ma'ana ba baturen ba. Saboda haka dole shi shafe shi zaka yi, ya zama baka ganin shi kawai, ma'ana kudar Allah ita ke aikin ta. Ma'ana da cikin wani hikimomin da Allah ta'ala ya dura masa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na wannan ilimai, to sai ya zama usiriya bi min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, an tabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga masallacin harami zuwa masjid al-aqsa, salla bi baitul maqdis, sannan ya salla a nan masallacin yi ma annabawa limanci. Allazi balaka wallahu mafatiha khaza'in al-akwan, lalle Allah subhanahu ta'ala ya mallaka mu annabi, ya ba su na Rasulullahi mabudan taskoki, ma'ana na dukkan halittu, domin Allah na ce walillahi khaza'in samawati wal ard, mabudan taskoki na arziki wanda suke sama da ƙasa, ma'ana din Allah ne. So da kuma dukkan Allah na ba su na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda gashi da wannan to ya samu ne albarkan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Asra bihi bir ruhin wal jasad, an tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ma'ana da rushinsa da jikinsa ne. Kamar kai zaka iya ma'ana wani mafarki kaga ka a Ka'aba, to ruhin ne je ba jikin ba, amma jiki yana nan akan gado ko kan katifa kuma kan ƙasa, ko kan misali yana nan ma'ana jikin naka akan wata tabarma in bacci kake. Idan ko a zaune kake baccin, ma'ana ruhin ka ne je wajen, amma kai jikin ka nan. Amma shi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i bi ruhi wal jasad, ma'ana da ruhinsa da jikinsa, haka aka je. Usriya bihi ya qazana, sannan gaira na'iman, an tabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ido biyu, ba tare da yana bacci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tabi da shi da jikinsa da ruhinsa, sannan kuma ido biyu. Saboda Allah subhanahu ta'ala ka cika zuciyarmu da ilmai, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haskaka mana wannan annabi alheri da ya kawo mana, Allah ka dada da mu albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika zuciyarmu da kaunar sayyidina Rasulullahi, Allah ka cika zuciyarmu da kaunar sayyidina Rasulullahi, Allah ka raya harshen da salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda mu ba annabi a dukkan halin da muke, albarkacin sayyidina Rasulullahi. Allah mun gode ma da kai mu musulmai, Allah mun gode ma da ka ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode ma da ka ba mu alqur'ani, Allah mun gode ma da kai mu, Allah muna tare a cikin wannan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya nan, sai a darasi na gaba insha Allah, idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da inda ka matsaya. Alhamdulillah.